A jama'a assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi a kodayaushe. Ina wanda suke bibiyo wannan aikin namu mai suna ZABINA. To insha Allah alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kanku kwana biyu ba mu dora wannan aiki namu mai suna ZABINA. Sakamakon mun gama da season 1, za mu fada season 2. Shi yasa muka ce ku taimaka ku agaza mana, ku dan ƙara mana lokaci kaɗan, za mu fada season 2. Insha Allah a kodayaushe muna tare da ku, saboda wannan aikin ba don kowa muke ba, saboda ku muke yi. To alfarma annabi da Qur'ani takaitaccen lokaci za ku dan ƙara mana kaɗan, nan da sati 2 za mu dawo. In Allah da za mu ci gaba da burge ku da Umema da Isham, suna nan za su ƙara taka rawar gani fiye da abin da suka taka a baya. Ba mu da burin da wuce dai ku je ku danna mana subscribe, sai ku danna mana ƙararrawa domin kallon wannan aiki namu mai suna ZABINA a YouTube channel ɗin mai suna ZABINA TV. Insha Allah in dai ka danna subscribe a cikin wannan YouTube ɗin, za ka samu aikin mu kodayaushe da zarar mun ɗora zai faɗo ma. Aikin da muke ɗora shi ranar Juma'a karfe 8:30 na dare. Muna tare da ku a kodayaushe masoya. Godiya muke.